Shin kin san kwanciyar da mijinki ya fi so? Kin san yadda za ki gamsar da mijinki? To ga nau'o'in kwanciya. Kin iya kwanciyar faifai? Idan kika yi kwanciyar faifai, kika baje kika buɗe masa gindin nan ya samu ya shiga, kika ware, ki yi ƙoƙari ki dinga sa harshenki a cikin kunnensa. Kina wasa, kina tsotsan masa, kina wasa da harshenki a cikin kunnensa. Ki dinga motsa kina shafa masa jikinsa. Kake wasa shi kaɗai ki ce shi kaɗai zai yi hidimarsa. A'a, ki dinga taimaka masa. Kwanciyar faifai tana da muhimmanci wanda tura suke cewa mommy and daddy. Yana ƙasa ke, yana sama kina ƙasa. Ya ci ki da kyau. Ki dinga wasa da maraki. Ke mace ce ki dinga yanayi kina juya maraki, kina daga ƙasar, kina kwanci, kina shafa bayansa, kina shafa masa nonuwa, kina sa harshen kina cikin kunnensa. Ba ƙaramin daɗi wannan irin cin yake wa maza ba. Idan kuma goho kika masa, ki tabbata kina motsa maraki, kina fito da gabanki gaba ɗaya, kina tura gabanki, gindinki yana maraki tana ɗaguwa tana komawa saboda ki taimaka masa gindinsa, burarsa ta taɓa wannan albasar da take cikin gindinki inda kika fi so a taɓo. Idan kina ɗaga duwawunki kina matsewa, kina tura masa, yana yi kina taimaka masa, wannan ma ba ƙaramin daɗi yake musu ba. Kamar ya hau wani jirgi ne na jin daɗi zai je. Ki dinga style kala kala, kika yi gohon nan ki dinga ɗaga maraki, ki ɗaga bayanki, ki sauke, ki tura duwawunki gaba, ki tura shi baya, ki dinga inda hali ki dinga ɗan juya masa duwawunki haka a mararsa, yana shafan mararsa, kina kai shi wata duniya ta daba. To, a nan ma fa za ki gigita mai gida. Idan kuma a karkace yake so, ki tabbata kin kwanta akan gefen hannunki, sai ki ɗaga masa ƙafan nan ki balance, ki ɗaga ƙafa ɗaya ya shiga, ki dinga yana ci kina sa hannunki ta ƙasan gwalagensa kina ɗan shafa masa, kina ɗan shashafa ƙasan gwalagen kina wasa da shi, yana yi kina jin daɗi, yana jin daɗi. Ke ma ɗin wayyo, kina jin daɗi, yana jin daɗi, kina shafa sa, kina ƙoƙari ki kai hannunki kan nonuwansa, ƙasan mararsa, ƙasan gwalagen nan, ki dinga mishi ɗan tafiyar tsutsa gurin ta kashin nan. Idan dai za ki iya ki sa yatsanki a ciki, ba fa yanda za ki cuta da shi ba, ki sa yatsanki a ciki, yana turo buran nan cikin gindinki, ke ma kina ɗan cusa hannunki a duwawun shi, kina ɗan shiga kina fitowa da shi, kina ɗan motsa maraki, kina wasa da shi. Habawa, ranar sai an miki kyauta. Ki san salo na kwanciya, ki san yadda za ki kwantarwa da mijinki hankali. Kwanciya kala kala ce, ba guda ɗaya ba ce. Kar ki dinga kwanciya wa mijinki kamar ruwa. Idan ya zo kawai ya yi fa ya tashi. A'a, kar ma ki bari ya hau kanki da wuri. Sai kin tabbatar kin tayar masa da sha'awar duniyar nan ta ko'ina. Kin tsotse shi, kin tsotse buran nan, kin tsotse nonon nan, kin yi wasa da kunnuwansa, kin tsotse ko'ina da ya dace, kin yi wasa da shi, kin ɗago sha'awar. Abun nan ta miƙe, tana gaya miki ke kawai take buƙata kafin ki bari ya hau kanki. Ki dinga juya mishi kwanciya kala kala. Kar mijinki saba da kwanciya ƙwalli ɗaya da ke. A'a, ki koya masa. Idan ma bai iya ba, ki zama karuwa a gidan mijinki. Kar ki bari ki ce wai ke in kika yi zai ce ki yar iska ce. A ina? A iskanci ya ƙare tun da ya ganki tsirara kika gan shi tsirara. Kika ga kalan buran nan, ya ga kalan gindinki, iskanci ya riga ya ƙare. Wani zancen iskanci kowa ke da shi ɗan iskan ne. Mijinki ne, ki yanda ya dace, yanda kike so. In ku kika zauna kika ce wai kar ya ce miki ke yar iska ce, to ɗan iskan ku na gaske a waje za su ƙwace shi. Salon kwanciyar nan kar ki ce wai ke ƙwalli ɗaya kullum in ya zo ya hau kanki ko ke ki hau kansa. A'a, na san dai hawa kansa kamar yana da daɗi, za ki ji kin fi son shi, ya fi miki daɗi, ko kuma ki yi goho. To ba wai goho ko kwanciya mommy and daddy faifai ba ne kaɗai kwanciya.
da zaki da mijinki. Akwai style kala-kala. Ki juya mushi bayan nan, ki juya mushi gefe, ki tsugunna, ku yi a tsaye. Ke duk inda zaki ya tsaya, ki hau ya tsaya, ki tsaya a jikin bango. Ya kumanne da bango ya ciki kina tsaye. In ya ciki kina tsaye, ki juya shi ke ma ki ci shi a tsaye. Ki sa masa nonuwan nan naki a bakinsa. Kina cinsa nonuwan suna bakin shi. Ki dinga salo kala-kala, ki dinga canja salon kwanciya, ki dinga canja salon wasanninki a jikinsa. Ba kwanciya iri ɗaya ƙwalli ɗaya zaki ta yi wa miji ba. Ki koyi style kala-kala. In ma a rigingine ki so duk a inda mijinki yake son ciki, naki ne buɗe gindin nan ki buɗe mishi ya ci. Ba shi duri ya ci ya sha. Na sani. In ma sokin kike so, ki tsaftace gurin. Akwai wani salon sokin da ake yi. Ba kowa bane yake yin wannan. Amma shi ma yana da daɗi, dukanku za ku ji daɗin junanku. Ya zamana kina kansa, ki sanya bakinki a cikin buransa, kina tsotsar burarsa ke kuma ki juya masa gindinki. Ya sa harshen shi yana tsotsan gindinki, kina tsotsan buransa. Dukanku da ku ji wani irin daɗi ne na musamman. Saboda a lokacin ba mutum ɗaya bane kawai yake aika mutum ɗaya saƙo, dukanku ne kuke aika wa junanku saƙo. Kina tsotsan burarsa, kina wasa da shi, kina tsotsa kamar kin samu minti, kina shafa masa ɗan ramin ƙasan da su gwalagensa da sauransa. Shi ma yana tsotsan gindinki, yana ɗan fito da harshen shi ɗan saman gindinki ne, yana da shi, yana wasa da shi, yana sha, yana ɗan cusa harshen shi, yana cinki da harshe, yana tsotsanki, yana baki head mai kyau, mai rai da lafiya. Kina bashi naki mai rai da lafiya. To dukkanku za ku ji wani daɗi na musamman. Har za ku ji ba abin da kuke so a lokacin fiye da cin juna. To a lokacin kowa ya matso da kowa sha'awarsa a fili. To ko gama wannan tsotsan gindin, kar ku ce za ku shiga a daidai wannan lokacin. Ku dawo kan nonuwanku, ku sake yin wasu wasannin na daban da ko'ina da ko'ina, sai har kin ji gindinki na harbawa alamar lallai bacinki kike son a yi. Shi ma ɗin burarsa ta fara miƙewa, tana zullo ita dai kawai ta shiga. To a nan ne sai ku shiga. Idan kika shiga, idan mijinki ya shiga, kar yana shiga, kana shiga gindin matarka ka dinga facal da sauri. Yanzu nan za ka kawo. Amma kana shiga a hankali, ka relax a kanta, ka kwanta a hankali tukunna. Kafin nan ka fara motsa jikinka. Kana yi, kai kanka za ka ji nishinka ya canja, na matarka ma haka. Salo ne kala-kala gashi nan. Ka san yadda za ka yi. Kana yi, kar ka yi sauri. Ka san wasu suna da zafin nama, maza wasu kuna da zafin nama. Nan da nan sai ku hau cin mace faf da ƙarfi. Ku yi ta ci ta. Minti 2, 3 ka zubar da sperm. Mace ta raina ka. A'a. Ko da a ce kana saurin kawo mani, kana saurin yin release. Idan ka ɗan nutsu, ka kwanta a jikinta da ka shiga, kar ka yi fufu ka ce kana cinta. Ka shiga kawai ka nutsu, ɗumin gindinta nan yana ɗan turara maka burar, kana wasa da ita a hankali. Kana cinta a hankali, ka daure. Na san za ka ji daɗi sosai. Aka ji kamar kana son ka bubbuga da ƙarfi ka fitar. A'a, kar ka bubbuga da ƙarfi ɗin, ka daure. Ka ci gaba da wasa da gindinka a cikin burarka a cikin gindinta, kana yin sama kana yin ƙasa ɗin a hankali, har ka zo lokacin da kake jin za ka yi da ƙarfin. Idan ka ji alamun sperm ɗinka zai sauka, sai ka matse shi, ka juya matarka ta hau kanka, sannan ita ma ta dinga cinka a hankali. Ka mai da sperm ɗin cikin jikinka, kar ka yi sauri ka ce za ka fitar da shi. Idan ka ji sperm ya zo zai fitar maka, ka bar buga gindin sai ka nutsu. Idan ka bar buga gindin ka nutsu, sperm ɗin zai koma. To sai ku sake ci gaba. Ta hau kanka, ku yi, tana yi, ka sake juya ta gefe, ka yi a tsugunne, ka yi a goho, ka yi a tsaye, ka ji style kala-kala duk inda ranka yake so.
an ce matarka gonarka ce, duk ta ko ina ka shige ta sai dai banda ta baya. To a yi style kala-kala, a daɗaɗa wa juna. Rayuwar nan kai in kana talaka baka ji daɗin gindi ba, me za ka ji? Kai ba kuɗi ba komai ba, kawai ka hau matarka ka more, ku tafi wata duniya daban. Wannan dai ba kuɗi ake biya ba, ai matarka ce. Sai ka samu nutsuwa da kwanciyar hankali, ka yi bacci mai daɗi, ita ma ta yi bacci mai daɗi. Soyayya ta daɗa ƙulluwa, ku ji kuna muradin junanku a koda yaushe. Kar ku manta kiss, sumba ita ce ginshiƙin so. Ku ci gaba da yin kiss. In mijinki zai fita, kama bakin shi ki tsotsa kafin ya fita. Yana gurin aiki, duk yanda ya lashi harshen shi sai ya tuna da ke, ya lashi leɓen bakin shi sai ya tuna da ke. Kar ki yi wasa da shan bakin mijinki. Ki tsaftace bakin ki tas, maza a dinga tsaftace baki. Kiss ya fi komai sawa mutum ya yi sauran tuna da kai. Idan ka iya kiss sosai, zai yi wuya macen da ka kisin ta manta da kai. Duk lokacin da ake yin kiss, kai ne zaka fara faɗo mata are, ko kuma duk lokacin da ta shafa bakinta ko leɓanta. Mata da son kallon madubi da yin makeup, ko jan baki ta zo sa a bakinta, sai ta tuna da kai yanda kake shan bakin nan. A ƙware gurin yin kiss, a ƙware maza. Kiss shine sirrin. Kiss shine yake sawa soyayya ta ƙara danƙo. Ko ba ka son mutum, idan dai ya iya kiss, kuna kiss, yana miki kiss ɗin da ranke yake so, kina mishin da ranke yake so, nan da nan ƙauna za ta kullu, daga soyayya za ta koma ƙauna. Ba zai iya janye jikinsa da wuri a jikinki ba. Ki iya salo kala-kala na karɓar miji. Ki tarairayi mijinki, ki ba shi rayuwa mai daɗi, ki zamo masa aljannar duniya. Mata, kuma ɗin ku zama mu matayenku aljannar duniya maza. A ji daɗin juna, a ji daɗin rayuwa, a ci. Gindi ne dai a ci shi har a gaji.